kulla a gane kuma a rarraba ta ko ina da ko a dalla malam tafi ka bani gudu okay kai ya kai inda rabbana ba wala oga da ya ce in kawo kuɗin na gani ina so 20,000 din nan waye samu wakin kai ne inusa ne inusa ka ce gurin yayi masa kenan wallahi yayi masa shi kenan ka ce masa na karba ba na ba inda rabbana ba wala Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Nan ne gidan alƙalla? Lafiya? To don Allah uban alƙalla muke nema. Uban alƙalla? Eh. To me yake tafi da ku? To dama ita wannan ƙawon mu ce. Wayar ta ce aka kwace. Shi ne aka kwatanta mana nan aka ce in dai muka zo gidan nan za mu ba da wani abu sai a bamu. Kuma ni babban abin takaicin ma waya ko daɗewa ba ta yi ba. Kuma kwanan nan aka sai mata irin ta zamanin nan ce kuma 150 ma aka siya. To nawa zaki bayar a kawo miki wayarki? 10,000 ta yi? Okay, yayi Cisco? A ji a ɗauko mata wayarta. To mun gode sosai. Mun gode. Ina ji ko? Ku ta dukansu har sai sun gaya muku waye turo su gidana.